Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yawar haka. Ina so zan ɗan yi magana ne yau akan yadda customer zai rage charges na transfer da ake mishi daga Naira 53.75 ya koma Naira 10. Wannan hanya dai hanya ce mai sauƙi. Idan kana da amfani da GTBANK, abin da za ka yi shi ne za ka ɗauko wayarka, za ka danna *737 *73 amount ɗin da za ka tura wa shi customer ɗin naka. Bayan ka sa *737 *73 amount ɗin da za ka tura ma shi customer ɗin naka, haka za ka yi. Sai ka ce hash, sai ka tura ma layin da ka register da shi wajen buɗe account ɗin naka. Gashi nan ya nuna mana abin da za mu yi a nan kawai. Ya nuna mana charges ɗin gashi nan 10 naira ne. Sai ka selecting ɗin number 1, sai ka yi continue. Gashi nan ya nuna mana zaɓi shi me muke so mu yi, to mu transfer muke so mu yi a nan. Idan za mu tura ma other bank ne, za mu yi selecting number 4. Idan kuma GTBank za mu tura kuɗin, za mu yi selecting number 3. Bari mu gwada transfer to other banks ɗin, number 4 kenan. Gashi nan sun ce enter recipient account number or surname. Idan baka san number account ɗin wanda za ka tura ba, za ka iya sa sunan mahaifinsa a wajen. Misali, bari mu gwada sa sunan mahaifi a nan, ku gani yadda sunan zai fito. To gashi nan na sa. Gashi nan ya sa sunan gaba ɗaya na account ɗin da zan tura. To sai in selecting ɗin number 1, sai dai continue. To gashi nan ya ce enter your *737 PIN or token to confirm transfer. Gashi nan to 10 naira, ga charges ɗin at 10 naira charges. Idan kuma ba transfer za ka yi ba, kai gwadawa za ka yi, za ka iya pressing ɗin 0, that is kai canceling ɗin shi kenan. To wannan ita ce hanyar da za ka yi amfani ka tura shi wannan transfer to other bank ko kuma to GTBank ɗin a hanya mai sauƙi, da kuma charging za a yi maka ka rage shi daga 53 zuwa Naira 10. Kun ga da na yi amfani da surname na customer ɗin da zan turawa, gashi har account number ɗin shi da sunan shi ya watso min. Kafin na tura zan duba account number ɗin, ko kuma idan ban san ta ba zan tabbatar da sunan da zan turawa daidai ne. Shine abin da za ka yi. To duk da yake na yi amfani da surname ne na customer a nan, ban yi amfani da number ba. Yanzu bari in koma farko in gwada amfani da number ɗin domin customer ya ga yadda zai transfer nan. *737 *73 amount. To gashi nan zan tura. Gashi nan sai in ce number 1, sai na yi continue. To gashi nan sai na ce number 4 to other bank kenan, sai na continue. Gashi nan zan sa account number ɗin kenan. A nan ɗazu na sa surname ne kuma ya fito min da account number da komai na customer da zan turawa. To yanzu a nan bari in gwada sa account number na customer ɗin da zan turawa. To gashi nan na sa number ɗin. Gashi nan ya watso min. To wane banki zan zaɓa? First Bank ne, Access Bank ne, Zenith Bank ne da sauransu. Sai kai selecting number shi bankin da kake so. Idan kuma wani bankin ne, ga number 9 nan mo, shi za ka danna don ya watso maka bankin da kake so ka tura wannan kuɗi. Bari mu yi selecting number 3 saboda Access Bank ne. To gashi nan ya watsa min, ya ce enter your 737 PIN or token to confirm transfer of 1000 naira to gashi nan customer ɗin. Ga account number ɗin nashi nan ya fito at 10 naira charges. To wannan mahimmancin ne bidiyon da na yi a yau shine rage charges na transfer ɗin da kai from 53.73 to 10 naira. To wannan yana da mahimmanci, zai rage maka charges da ake maka na transfer. Sai mu kula, sai mu dinga amfani da wannan tsarin domin rage charges namu na transfer. To a ƙarshe ina so ka danna mun subscribe a wannan channel idan shine kallon bidiyon mu na farko. Idan kuma kai subscribe a baya,
muna so kai mana like, sharing domin mu samu ƙwarin gwiwa tura muka videos masu muhimmanci. Muna godiya.